kwalliyar da haramun ne ma a yi ta, kamar irin aske gashin gira, kankara haƙori a yi wushirya, zane da wuta da kuma ƙarin gashi. Waɗannan dama nasoshi sun zo ƙarar an tsine ma wanda yi. Amma daɗin gashi kuma daban, ƙarin gashi daban. Ƙarin gashi a ɗauko wani gashin da ba naki ba, na wata, na mutum ko na dabba ko na abin nan, a zo a liƙa a jikinki ki mai da shi hula ki sa, ko kuma a yi miki dashensa a huhu da kanki a zuzzura shi ya kakkama yadda gashi zai kama in ka ja ba zai cire ba. Akwai dashe, akwai kuma ɗorawa, sannan akwai kitsawa, sannan gashin ma mun yi bincike mun gano wajen kala 5 ne. Akwai gashin mace wacce za ta je ta cire ta siyar, wanda shine malamai suka ittifaki haramun ne a ɗauko gashin wata daga wata ƙasa a zo a ɗora akan wata. In ka taɓa gashin ai ba na matarka ka taɓa ba, gashin wata baturiya ne aka sa a jikin matarka, zaka in kana shafa gashin na baturiya kake shafawa amma a jikin matarka, to ya halatta ka shafa gashin baturiya? Sannan akwai kuma gashin da daga jikin dabbobi ake samun sa, shi kuma sai a yanko shi ma sai a zo a ɗora. Akwai kuma gashin da daga jikin tsirrai ma ake yin sa. Akwai kuma gashin da sana'anta shi ake a masana'anta da roba ko da zare ko da wani abu. Duk waɗannan dangogin su da yadda ake sa su da waye da waye duk bincike yana nan akai cewa duka abin da zai sa ƙarya ko ya zama yaudara ko ya zama akwai gishu da khadi'a, wannan musulunci bai da shi ba, haramun ne. Kuma yanzu dama gishu da khadi'a ne mana yawa, yaudara da ƙarya, abin da ba naka ba kamar da kanka ya bayar da kake ba. Mutum ya shiga da ba tasa ba, ya kangama kansa fiye da yadda yake, ya caccanza wa kansa kama da halitta don ya burge wani ko don ya ja hankalin wani.